Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin halittu, kira da aminci su tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansa da kyautatawa har tashin kiyama. Allah ka saka mu cikinsu. Bayan haka yan uwana musulmi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, ku gode masa a bisa ni'imominsa da ya yi a kan ku, ni'ima ta addini da ni'ima ta duniya, wa ya fifita wato ya fararo maku ni'ima ta dukiya, ya ba ku ya danka maku a hannunku, ya sanya ku ne masu mallakata domin ku yi amfani da ita, domin ta taimake ku wajen da'a ga Allah. Hakanan domin ku ji daɗi da wannan dukiya ɗin, domin ku kiyaye dokokinta, sai aka halatta muku ita, ku yi amfani da ita bisa iyakoki na shari'a. Saboda haka ita dukiya da ita ce ake gudanar da rayuwa, da ita ake taimakawa ma addini, da ita ake gudanar da rayuwa ce da kullum. To lallai ku kokari ku san haƙƙin dukiyarku a kan ku, ku kokari ku ba da ita inda ya dace a ba da ita. Allah maɗaukaki na cewa abinda kuka gabatar ma kanku na alkhairi za ku same shi a wurin Allah, shine mafi alkhairi kuma shine mafi girman lada. Har wa yau Allah maɗaukaki ya ce abinda kuka aikata na alkhairi lallai Allah ya san da shi, yana sane, ba zai bai manta da shi ba. Har wa yau Allah ke cewa abinda kuka aikata na alkhairi Allah ya san da wannan aikin naku. Ya ‘yan uwa musulmi, Allah yake cewa duk abin da kuka aikata daidai da ƙwayar zarra na alkhairi za ku ga kayanku. Duk wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na alkhairi zai ga kayan shi gobe kiyama. Babu gara babu zago, ba a cewa wannan abin kaɗan ne ba za ka gan shi ba. Ya ‘yan uwana musulmi, ku sani lallai sadaka tana da ƙofofi masu yawa, tana da babuna masu yawan gaske, tana da hanyoyi masu yawa ƙwarai da gaske. Da yawa cikinmu ba sa hango waɗannan ƙofofin, sai su yi zato idan ina da kuɗi a ajihuna na ɗauka na fitar na bayar, shi kenan na yi sadaka, kuma ita ce kaɗai hanyar yin sadaka. In na ɗauke ta na ba miskini ko wani fakiri, shi kenan na gama sadaka. Na'am, lallai ka yi sadaka ɗan uwa, irin wacce ake so ka cire kuɗi da suke da daraja da ƙima ka ba mabukaci. Sai dai ka sani amma mahangar musulunci dangane da sadaka ma'anarta ta fi wannan, ma'anar tana da faɗin gaske. Shin ba ku gani ba ne cewa da mutum zai rike naira tashi ya ɗauke ta ya sadaka da shi, sannan kuma a sami shi wancan bai da nairar, to kana tsammanin mara nairar shi ba yadda zai yi sadaka? Al'amarin ba haka yake ba. Shi ma Allah zai sanya mai abin da zai sadaka da shi, zai yi tarayya cikin masu sadaka. An sa mai abin da zai sadaka, yana da wasu abubuwan daban-daban da zai sadaka da su, kamar yadda za mu ji a cikin hadisai. Ya ‘yan uwa musulmi, da yawa daga cikin mutane suna sakaci akan al'amarin sadaka da muhimmancinta, ba su ba ta darajarta da kimanta, ba su yi mata rikon da ya dace su mata. Shi ya sa ma sai ka ga wasu kawai ɗauka suke sadaka ita ce zakka ta wajibi. Idan ya fitar da zakka wacce ta zama tilas ya fitar, a kayan nomansa ne, a kuɗinsa ne, a wani abin nan ne, kaya ne wato dabbobi, sai ya ɗauka shi ya gama sadaka. Lallai ita ma zakka sadaka ce ta wajibi, amma ku sani lallai akwai wasu sadakokin daban waɗanda suke ya kamata mu gane su, mu tsaya mu yi su domin ladan mu ya gwaɗi, domin mizanin mu ya cika. Ya ‘yan uwa, mu rika sadaka lokaci bayan lokaci, banda waccan ta wajibi ta farilla ta zakka, to wajibi mu rika yin sadaka lokaci bayan lokaci. Shin ko kun san cewa sadaka tana iya zama hijabi tsakanin bawa musulmi da tsakanin wuta? Wato sadaka takan zama shamaki tsakanin
mai yinta da azabar Allah, takan zama shamaki tsakaninta da azabar wuta. Da wannan da faɗi na manzo sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da tsagin dabino ne. Haka yake gaya wa ummuna Aisha, Allah ya kara mata yarda. Annabi ya ce idan har baka sami wannan ba, tsagin dabinan, to ka faɗi kalma mai daɗi ga ɗan uwanka musulmi. Kalma mai daɗi ita ma sadaka ce, za a baka lada. Ashe kaga ƙofofin sadaka suna da yawan gaske, ba sai mai kuɗi a ajihu da yawa ba sai mai kuɗi a banki ba. Kai ma ɗan abin da kake da shi a ajihu ka ɗauka ka bayar, sadaka ce kuma Allah zai karɓa. Haka nan wani nau'i na abinci ka yanko ko ka gwado ko ka auno ka bayar, shi ma za ka sami lada in ka fahimci hadisin nan kyakkyawar fahimta. In kuma ka rasa, to ka faɗi magana mai daɗi. Ashe ita ma sadaka ce, za a baka lada a kanta muddin ka faɗe ta da kyakkyawan niyya. Ya ƴan uwa musulmi, lallai mu sani dukiyoyi, malamai suna cewa wato dukiyarka ta haƙiƙa tabbas ta ka mallakarka, to ita ce abin da ka gabatar ma kanka ta zama ajiya a gare ka a bankinka na lahira, ba na nan duniya ba, ka ajiye ta wurin ubangijinka. To wannan ita ce ake kiranta dukiyarka, ba wai abin da ka tattara ka taskance a bankuna na duniya, ka ajiye a ma'ajiya ta nan duniya, ka mutu ka bar su aka rabe ma magada. Wannan ba ita ce dukiyarka ba, wannan sunanta dukiyar magada. Taka ta haƙiƙa ita ce wacce ka yaga, kai sadaka, kai aikin alheri, ka ciyar, ka amfanar, kai kaza, to ita ce dukiyarka ta haƙiƙa. Ita ce taka, kuma wacce za ka mutu ka bari baka yin ba, lallai wannan za ka batta a bayanka, za ka batta nan ko kana so ko ba ka so, don ba za a kai ka kabari da ita ba. Wannan haka ya inganta. Allah maɗaukaki yana cewa walaƙad ji'tumuna furada, haƙiƙa kun zo mana kowannen ku shi kaɗai ɓallin kama wato haka yanzu za ku zo mana gobe kiyama kenan, ga ku kun dawo mana ku bayi, ka wato kowa shi kaɗai, ba wanda da zai mutu aka haɗa shi da wani, ko da an haɗa gawa rami guda saboda wani dalili, to za a tashi kowace ita kaɗai kuma ta kanta take. Allah ya ce kama khalaqnakum awwala marra, kamar da muka halicce ku farkon farawa, kowa shi kaɗai ya zo duniyan nan. Allah ya ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kun bar abin nan da muka baibaye ku da shi na dukiya, shine khawwalnakum, muka baibaye ku da shi na duniya, to duk kun bar shi wara'a zuhurikum, can bayan ku ba ku zo mana da shi ba. Ku kadai muka halitta, ga ku kun dawo ku kadai, ina dukiyar tana can. Ashe kaga dan uwa, dukiyarka ita ce wacce ka ɗauka ka amfanar da kanka, ka ciyar, kai sadaka, kai alkhairi. Ya ƴan uwa, da sannu dukkan mu za mu bar duniyan nan, kuma za mu buƙaci abin da muka aikata wanda za mu so mu gan shi a can a nan duniyar. Ita duniyar a nan ake aikin, nan ake sadaka, nan ake ciyarwan, sannan ladan kuma a can ake gane shi. To ita dai duniyar za mu batta, kuma za mu je mu buƙaci wani abu da a ce mun yi shi a nan. Lokacin da muke fukara, fakirai, miskinai, mabukata, mu ga wai me muka gabatar ne. An riga mutuwar ta zo, an zarare, an tafi lahira, babu sauran damar yin sadaka, babu damar ciyarwa, babu damar alkhairi. To kuma a wannan lokacin ina so kana so kaga me ka gabatar, me na gabatar na alkhairi. Ya ƴan uwana musulmi, mu tsaya mu gane irin waɗannan hadisai da irin waɗannan ayoyin. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito mana da wannan haƙiƙa ɗin, yake cewa wai waye a cikin ku ya fi son wato dukiyarsa
ayyukum malu warasatihi ko warithihi ahabbu ilayhi min mali, waye ya fi son dukiyar magadansa akan tasa? Sahabbai suka ce ya manzan Allah, waye ko a cikinmu zai zama cewa ya fi son dukiyar magadansa akan tasa? A'a, ai ya fi son tasa ne akan wacce zai ban ma magada. Sai annabi ya ce fa inna malahu ma qaddama wa malu warithihi ma akhara. Ai dukiyar bawa ita ce wacce gabatar ma kanshi kan ya rasu. Ka duba kwanan nan muke bayanin wasiya a cikin tafsiri. Wasiya kanta idan kai tana da wani limitation. Idan kai ta tsallake sulusi, magada za su ce ba su yadda ba. Dukiyar ka ce kana da ikon ka ce rabi duk kai ai ma kaza da ita, amma shari'a ta ce a'a. Sai su ce ba su yadda ba, kuma shikenan dole a dawo iya sulusin shine za a iya yi. Amma da ranka ka kwashi dukiyar kai kaza kai ta alheri, wannan ita ce taka, wannan kuma da ka rage suka gada ita ce tasu. Ya ƴan uwa musulmi, wannan ya isa mamaki. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fita ya dawo, an yanka akuya ko tunkiya, ya tambaya ina akuyan nan da aka yanka. Aisha uwar muminai take gaya masa, ai ba abin da ya rage sai yar kafaɗarta kawai. Ya ce to ai akuyan mu tana nan gaba ɗaya, wannan kafaɗa yanzu ita ce babu. Ma'ana abin da kuka bayar sadakan nan shine za mu tara gobe kiyama. Wannan yan karfatar da aka bari ita ce yanzu za mu cinye. Ka ce akuyar ga ta sukutun da guda babu kafa. Ku dube da annabi ke wasafa mana yadda hankali zai kama wa'azi, zai gane. In baka gane ba, ka fahimci hadisin nan cewa wai abin da ka bayar sadaka fa shine naka, wanda ka cinye da iyalinka kun cinye shi kenan. Ya jama'a, ya kamata mu gane wannan. Ya ɗan uwana musulmi mu sani, da yawa za ka ga cewa sadaka alherin ta yana da yawan gaske, yawa mai girma. Saboda haka ne ma Allah gobe kiyama zai karɓe ta da damarsa, kamar da ya inganta cikin hadisi, ya rene ta girma kamar yadda kuke renon ɗan dukushinku, ko kuma kamar wanda ya ɗauki loma ya ba da ita sadaka, gobe za ta girma kamar dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu kowa ya san shi wajen kilomita 10 ne. Dukka sadakar da ka bayar kana rainawa, ana cewa ku ciyar lokacin azumi, ku yi sadaka, a taimaka ma kwamitoci na azumi da suke ciyarwa, a ba miskinai, ka yaga, ka daina cewa sai alhaji kaɗai zai ciyar, kai ma je ka yi dako ka zo ka ciyar. Waɗannan abubuwa ana faɗi don ka gane wannan hadisin. Gobe kiyama wannan ciyarwar da kai, ka je ka tarar da ita a mizanin ka na lada kamar girman dutsen Uhudu. Wannan ba ƙaramin misali bane wanda zai sa mu gane yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake son mu da rahamarsa da jin kansa. Haka nan muka duba dogon hadisin nan da annabi ya ce mutane 7 za a yi masu inuwa ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwa da Allah zai sama. Ko daga ciki manzo ya ce daga cikinsu akwai mutumin da zai yi sadaka da ainihin damar sai ya koye ta har ya zama hagunsa ma ba ta san me ya baya ba, saboda tsantsari don Allah, tsantsariyin kar ma a san yana yi, baya so mutane su sani, shi yasa to zai shiga cikin wannan inuwa ranar kiyama. Me ya ja mashi? Sadaka, arzikin yin sadaka, ladan sadaka, falalar sadaka, sannan kuma gayi don Allah, bai so a sani. Yau irin wannan muke so mu ma mu rika samu a ƙasar nan, a wannan gari namu, kaga ana cewa fi sabilillahi, wake cewa ma ba a san wake cewa ba. Ana taimakawa, ana taimaka mabukata, miskinai, mata marasa miji, marayu, ana yi masu ba a ma san wake yi ba. Wannan dan a sami shiga inuwa ranar da ba wata inuwa sai wannan. Yana daga cikin wato matakai da darajoji na sadaka, wato mutum ya zama ya yi sadaka da abin da yake na halalinsa, wato tsayib kenan, domin inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Ka sami tsantsar dukiyarka ta halal,
ta hanyar albashi ne, ta hanyar kasuwanci ne, ta hanyar menene duk abin da kake wata sana'a kace ya zama halal tsantsa ka ɗauka ka ciyar, babu sadakar da tafi wannan daraja da lada. Mataki na biyu, sadakar da tafi kowace daraja da lada sadda kake da tsananin bukata kai ma, a sannan ka ɗauka ka yaga. Kun san yanzu shaidan yi ta mutane hudu ba, yanayin garin babu daɗi, tattalin arziki ya lalace, ba kaza, shaidan ne ta maka wahayi, amma ka manta baka fasa ci baka fasa sha baka fasa mirgina rayuwar haka ba, amma an zo aikin alheri sai shaidan ya maka wahayi, ya maka cewa ai gari ba kuɗi, kai dai kai ta kanka yanzu ba, wannan ba daidai bane. Kudu ba ce mara kyau, ai da kake cikin matsi ka ɗauki sadaka ka bayar ta fi kowane lokaci lada. Sanda kake ciki na yanayi na damuwa ke sadaka, sannan sadaka ta bi, amma lokacin da dama Allah ya hore maka, ai wannan shi ma da ladan, amma bai kai ga wannan ba. Sannan aka muka ɗauki ayan nan wacce take nuna mana misalin sadaka da abin da ka fi so. Matakan sadaka kai da halal tsuntsa, sannan lokacin kunci, sannan da abin da kai ka fi so a ranka. Ba wanda kowa yana son kuɗi, kana son abin da Allah ya baka, to ka ɗauka ka bayar sadaka ta fi girman lada. Wannan hadisin Abu Talha babban hujja ce, shi lokacin da Allah ya saukar da ayar nan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, yana jin wannan aya sai garzaya wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ga wata gona tawa mai suna Bayraha, na baka ita, na danka ta hannunka ka sa ta inda ka ga ya dace. Annabi ya kalli gonar ya san kimanta da darajar ta, shi ma yakan shiga ya sha ruwanta mai daɗi. Tana ainihin wajen alƙibla na masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce ya baya saboda ga abin da Allah ya ce, shi ma yana so ne gobe kiyama abin gonar da duk ya fi so cikin gonakinsa kenan, yana so gobe kiyama ya sami ladanta, shi yasa ya bayar. Annabi ya ce to ka je ka sa ta ga ainihin yan uwanka makusanta, ka sanya ta wato a hannunsu su zama su suke amfanuwa da ita. Ya sanya ta, annabi ya ce madalla da wannan dukiya ta ka, madalla da ita, madalla da ita, dukiya mai riba, dukiya mai riba. Annabi ya masa addu'a, sannan ya ce ina ganin ka sanya ta ga yan uwanka makusanta. Aka raba ma yan uwan makusanta, ta zama wakafi a gare su, a noma, a amfana, a ci arziki. Wannan abin da yake nan dai ya sami dacewa. Ya yan uwana musulmi, ina kira ga yan uwanmu, wato yan kasuwa wanda kullum suke ta faɗi tashi wajen neman kwandala da kwabo. Duk da an daina zancen kwabo, yanzu maganar naira ake, maganar tiriliyan ake. To ya yan uwa, kuna fama kullum ana cikin kasuwa, ya za a tattaro wancan nerorin, ya za a buga wuya can, ya za a jawo wancan jarin kai ya salwanta. Kullum ana ta faman nema wajen saye da sayarwa, ba dan komai ba dan a sami halal. To ku sani wannan dukiya da Allah ya ba ku rika kokari, ku zo ku rika ayyuka na alkhairi da ita, domin harkar kasuwanci malamai suka ce ba a raba shi da lagau, ba a raba shi da yan rantsarantse, ba a raba shi da abubuwa. Ita kanta kasuwar ma wuyanta yana cikin wurare da suke masu wuya sha'ani. To kai da kake cikin wannan yanayi, ya za ka samu kai zama kafara a gare ka, da wanke kanka da tsarkake kanka da dukiyarka, shine ka zo ka rika yawaita aikin alheri da ita, ka rika yawaita tallafa ma mabukata da ita. Wannan sai ya zama kana kawarin din waccan matsala, kilaran tsaran ɗan da kake da maganganun da kake da basu dace ba, da yanayin ma zama kasuwan, duka ta sababin sadakarka sai ka ga kila Allah ya wanke maka wancan laifuffuka sababin ka taimaka ma bayan Allah. Yau kuncin nan da muke ciki da matsan nan, ka ɗauki ka ciyar da bayan Allah suka sami yalwa, suka sami wadata, kai masu tufafi, kayan sallah, aka ba su abincin da za su rika dafawa. Wallahi ladan da za ka samu, addu'a da za su yi ta maka, yadda za su yi ta tuna ka a zuciyarsu,
su ne maka addu'a wallahi za ka yi mamaki. Duk farkawa da motsawa sai sun tuna da kai, sai ta tuna da kai. Ya kawo buhun masara ya bamu, ya kawo buhun gero ya bamu da shi muke kunu, ya kawo buhun shinkafa, shi ya mana kaza, shi ya dinka mana kayan za mu je idi. Wallahi sadda za su buɗi baki su maka addu'a da kai da dukiyarka baka sani ba. Da masu kuɗin mu suna wannan sai Allah ya saka albarka cikin dukiyarsu. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku jama'ar 'yan kasuwa, lallai ku sani wannan saye da sayarwa lagau da abubuwa na rantsaran na halarto masa. Saboda haka ku yi kokari ku wanke wannan abubuwa da sadaka ku, kamar yadda annabi ya nusar da mata su ma ya ce su kewaita sadaka, ba don komai ba saboda lokacin da aka yi Isra'il da Miraji da shi an nuna masa jahannama wuta kenan, ya ga mafiya yawa wanda suke cikin ta mata ne. Shi yasa ya yi musu nasiha yake cewa ya ma'asharan nisa tasaddaqna wa aksarna istighfar, ya ku jama'ar mata ku yawaita sadaka kuma ku yawaita istighfari, fa inni ra'aytu kunna akthar ahlan nar, naga ku ne mafiya yawa yan wuta, wato a gidan wuta. Allah ya tsare mu. Yace in kunna tukfirna la'ana wa tukfirna ashira, daga cikin laifukan ku mata yawan la'anta, ta tsine maɗanta, ta tsine ta zagai, da kuma yawan butulce ma mazajen ku. In sun maku abu shekara da shekaru lokaci guda ta ce tun da yake bai taɓa man komai ba, wannan yana ja su zuwa gidan wuta. Allah ya tsare mu. Ya ƴan uwa musulmi, hadisin Abu Musa Ash'ari yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yace dukkan musulmi yana da abin da zai sadaka. Duk musulmi Allah ya hore mai abin da zai sadaka. Kila kai tambaya, to kafin kai tambaya sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya za a yi a ce idan bai sami abin da zai sadaka ba? Sai suka ce annabi ya ce ya aikata abin da zai aikata da hannunsa, ya samo ya zo ya sadaka ma kanshi, ma'ana ya je leburanci, ya tura ruwa, ya je ya dako. Kinan Allah ya bashi ƙarfi, ya bashi lafiya, shi ya bashi abin da zai sadaka. Ba ya ce shi zai miƙa ba a bashi, a'a shi ma ya je ya samu. Sahabbai suka sake cewa to in bai da ikon haka ba, Nabi ya ce to ya taimaki mabukaci akan bukatarsa. Kila wani zai tura mota ta tsaya ya kama mashi tura mai, wani zai tura kaya, wani zai kama masa. Haka sake tambaya in bai da ikon haka fa, Annabi ya ce ya umarni da kyakkyawa sannan kuma ya aikata alkhairi. Kyakkyawa ana abu na alkhairi ba a iya ce ai, ana mummuna ya hana ya rika aikata alkhairi. Duk wannan kofofin sadaka ne. Sabai suka ce duk wannan in bai yi ba fa, Annabi ya ce to ya kame ga barin sharri, shi ma sadaka ce. Duk inda ake sharri to ka a gan shi a wurin, kar ya je, kar ya sharri, ya zauna bai yin wannan cewa to kai mu kuwa sharri. Dan Allah ku duba wannan falala da Allah ya bamu, hanyoyin sadaka ga sunan birjin, amma ina sai ka ga ba damu da su ba. To ga mu da cikin watan Ramadana yan uwa, wata ne mai albarka, an kulle kofofin wuta, an buɗe na aljanna, sannan mai shelana shelana ta taho mai neman alkhairi. Zo ka nemi alkhairi ga lokacinsa. Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya karɓa mana ibadunmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin masu sadaka. Muna kama kafa da sunayensa da wato da siffofinsa maɗaukaka. Muna roƙonsa ya sanya mu cikin bayansa masu yin sadaka. Dukkan halin da muke ciki, ko halin wadata, ko halin babu, ko halin rashin lafiya, ko halin lafiyar, ko halin zaman gida, ko na tafiya, duk halin da muke ciki Allah ka yassare mana yin sadaka. Ya Allah muna roƙonka, in mun sadaka Allah ka karba mana, ibadan mu ka karba mana, azumin mu ka karba mana, tsayuwan mu ka karba mana. Allah ka shirye da wannan al'umma ta, Allah sadaka mu ka karbe ta da dama. Allah ka burin kasata da sa gobe kiyama mu ganta kamar dutsen Uhud. Ya Allah ka shirye da al'umman mu, matasan mu masu shaye-shaye Allah ka shirye da su. Ga wata ya zo na yadda za ka samu ka daina shaye-shaye. Ka wuri baka sha ba, ashe kaga za ka iya kwana baka sha ba. Sannan ka yi wata baka sha, ashe kaga shekara daga nan za ka kakkata sha. Ya kai mai shan kwaya, ya kai mai shan wasu magunguna don kai maye,
ka tuba ga Allah, ga wata Allah yana karɓar tuba, ya buɗe ƙofofinsa na karɓar tuban bayi. Allah ka gafarta mana, Allah ka shirya mana da matasanmu, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka kama hannunsu, ka karfafe su, ka tsare su daga sharrin masu sharri, Allah ka yi musu jagora. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba ta zaman lafiya, masu neman ta da sharri Allah ka mai da sharri a kansu, na cikin gida da na waje. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاة امورنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم زينا بزينة الايمان وحببه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا جميعا من الراشدين. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.